wata sabuwa koya makoma shirin labari na a halin yanzu dan yan kallo sun fara manta babunsa shiru kake ji har kawo yanzu babu labarin shirin. Ina roƙonka da idan wannan shine karo na farko ka shigo a wannan tasha ta mai albarka kar ka manta ka danna mana subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora labari ko bidiyo za mu sanar da kai mu sa ranmu a koda yaushe. Babu shakka sanin kowa ne shirin labari na shiri ne wanda mabiya da kuma makallata suka fiye zancensa musamman yadda fim ɗin aka gina shi akan rayuwar mutane biyu wato Sumayya da Mahmud. Haka zalika shiri ne wanda idan ka cire Izzar So da kuma shirin kwana 90 babu wani shiri wanda ya fi shi yawan makallata. Duk da shirin labari na ana haska shi a gidan talabijin Arewa 24 amma hakan bai sa ya rasa yawan makallata a YouTube channel ɗin ba. Dan yakan samu makallata 600,000 kafin sati ya zagayo. Duk da shirin Izzar So a YouTube channel ɗin suke sa shi, ko shi yasa yafi yawan makallata? Baya ga haka, yadda ake zancen shirin a kafafen sada zumunta, a yanzu an daina zancensa. Tun daga lokacin da aka waye gari babu jarumai biyun Baya ga haka, yadda ake zancen fim ɗin a kafafen sada zumunta yanzu an daina zancensa. Tun daga lokacin da aka waye gari babu jarumai biyu, shirin ya fita daga zuciyoyin makallata shirin. Inda mashirya shirin sun so su ɓoye ɓarakar da ta taso masu na rashin fuskantar junan da suka yi tsakaninsu da jarumai biyu wato Sumayya da Mahmud tunda su ne shirin fim ɗin. Amma mafiya yawan makallata ba su fahimci saɓani aka samu da mashirya shirin wato jigajigan mashirya shirin wato Aminu Saira da kuma Naziru Sarkin Waƙa, wanda ba komai ne ya jawo asirin su ya toni ba illa tun daga Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya dinga caccakar 'yan fim ɗin. Tun anan wasu jaruman Kano suka fito suka tona masa asiri akan barin jarumai biyu wato Sumayya da Mahmud. Abin da ya jawo har aka san me ya shiga tsakaninsu shine a kwanakin baya BBC Hausa sun yi shira da wata dattijuwa ta masana'antar wato Ladi Sima inda ta faɗi irin halin 'yan Kannywood ɗin. Tun anan Naziru Sarkin Waƙa ya samu bakin magana, dama yana ciki da wasu jaruman a masana'antar. Za mu iya cewa ba don komai Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya tofa albarkacin bakinsa ba illa Nuhu Abdullahi wato Mahmud a cikin shirin, da ita kuma Nafisa Abdullahi wacce ake kiranta da Sumayya a cikin shirin. Haka zalika su ne suka yi furucin da ya fi na kowanne ɗaukar hankali a cikin rigimar 'yan Kannywood ɗin da Naziru Sarkin Waƙa ɗin. Haka zalika Ibrahim Birnewa wato marubucin shirin labari na da Nuhu Abdullahi da Nafisa Abdullahi sun fito sun faɗa Naziru Sarkin Waƙa ɗin da ya koma ya fara gaya wa yayansa da ya daina cinye wa mutane haƙƙinsu. Tun daga nan fa hankalin mutane ya fara karkata cewa lallai ba haka kawai jarumai biyun suka fita a cikin shirin ba, illa haƙƙinsu ne ba a ba su ɗin. Yanzu haka dai wajen wata 4 ko 5 shirin shiru kake ji babu amo babu labari, an tsaya da shirin. Amma za mu ci gaba da bibiyar yaushe za su dawo shirin ko kuma sun haƙura da shirin ne wani sabo za su ɗauko. Sai ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu domin kawo muku labarin yadda ta kasance.